ƙasata Najeriya. Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai, kai wa magauta bugun kaɗan yare to suke. Ƙasa ta Najeriya. Deputy Sifikan ƙasar mu ne 'yan Najeriya. Ina fatan duka muna cikin ƙoshin lafiya. Deputy Sifikan ƙasar mu ne 'yan Najeriya. Kar ku bi kogi ku gyara rafi ga amaliya. Kar ku bari kurciyar asara ta yi fuffuke. Ruwa in ya kai ruwa cikinsa akwai igiya. Kar ku bari kurciyar asara ta yi fuffuke. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya. Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kaɗan yare to suke. Allah ka daɗo dubin salati ga sha'an mutu. Deputy Sifikan ƙasar mu ne 'yan Najeriya. Annabi gatan mutum da aljan na an mutu. Deputy Sifikan ƙasar mu ne 'yan Najeriya. Ahmad Idris na wasa mace ga jirgin fito. Deputy Sifikan ƙasar mu ne 'yan Najeriya. Duk mai san shan ruwa a gora zai karkato. Kar ku bari kurciyar asara ta yi fuffuke. Jirgin Nuhu annabin da ya yi komi don fito. Maja Ahmad ka'ida yake bi bai tsallake. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya. Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kaɗan yare to suke. Mai bacci tashi tun da alfijiri ya fito. In ko ka ki baka babu jam'i balle sahu. Deputy Sifikan ƙasar mu ne 'yan Najeriya. Ta zama ciwon ido magauta sai haƙuri. Kowa ya ki mai gidan ya ɗauke mutum buhu. Kar ku bari kurciyar asara ta yi fuffuke. Dibiti sifikan ƙasar mu ga ƙarfi ga kuɗi. Limami ya iso mu daidaita mai sahu. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya. Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kaɗan yare to suke. Zan yi batu majira akan maje zakin maza mai tsayuwa kan mu ko da yaushe muna godiya. Deputy Sifikan ƙasar mu ne 'yan Najeriya. Kullum kana faɗi tashi kanmu kana ƙoƙari. Dan kai wallahi da kuya muna tsintsiya. Kar ku bari kurciyar asara ta yi fuffuke. Kowance ba shi son ka gunmu ba zai karbu ba. Duk matsayi na iya je muje babu hayaniya. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya. Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kaɗan yare to suke. Anguli ce ke farin gaba baya taimaki. Mangware a ɓaci in ka sa baki bulbuli. Deputy Sifikan ƙasar mu ne 'yan Najeriya. Ba wake zan maza ni gargado akin uwa. Ai maka rana ka yaudare mai mugun hali. Kar ku bari kurciyar asara ta yi fuffuke. Mali ya ƙarshen ruwa kuɗi bai yawan kima. Ki tashi masoya su bi zuma mai kyawun hali. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya. Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kaɗan yare to suke. Ta yi hawan fari kai na biyu kai uku ga hudu. Waɗanda muke takarar ba su yi kyan zakin mu ba. Deputy Sifikan ƙasar
mun san kai ke ta ba mu ba mu kama magoro ba. Kar ku bari kurciyar asara ta yi fuffuke. So ko ke manta an yi masa har yayi takama, in ya san me yake ba zai taba sukar mu ba. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya, Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kaɗan yare to suke. Gyara zama mai gidanmu Allah ne ke ma masu adawa da yin ta'ala sa sha wuta. Deputy Sifikan ƙasar mu ne 'yan Najeriya. Ba ni na faɗa ba malamai tambihi na yi, wanda yake son uwa ba za ya ƙi jikanta ba. Kar ku bari kurciyar asara ta yi fuffuke. Kun koyayya yi kuskure ribar bai ci ba, ko gobe gwanin muna gaba ba mu canza sa ba. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya, Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kaɗan yare to suke. Kan nai nisa na baku tarihin bai gida, ya yi karatun arabiyarsa a zauren gida. Deputy Sifikan ƙasar mu ne 'yan Najeriya. Fannin boko firamarinsa a bashari ya tafi gamman college bar a bakwas mai gida. Kar ku bari kurciyar asara ta yi fuffuke. Da ya tafi poli civil engineering ya yi a barikin ladinan jihar mu Filato gida. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya, Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kaɗan yare to suke. Farkon aikinsa malamin makaranta ya yi, turancin bai ishan mu ma'ana tica ya yi. Deputy Sifikan ƙasar mu ne 'yan Najeriya. Garin can Bauchi su makotanmu da gaskiya, daga can sai yayi Kaduna karo ilimi yayi. Kar ku bari kurciyar asara ta yi fuffuke. Ya sauka College of Education aiki je a gindira aiki ya kai shi tun sanyin safiya. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya, Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kaɗan yare to suke. Yayi aiki da ƙungiyar NLC kwadugo, fanin sasanci ta bashi dan ya rike gaskiya. Deputy Sifikan ƙasar mu ne 'yan Najeriya. Bai cin hanci balle kusa sa a hanya baka, ya rike Allah da yayi sa annabi yayi gaskiya. Kar ku bari kurciyar asara ta yi fuffuke. Sai da ya zama shugaba na LLC na jihar, ya yi ciyaman na ƙungiyar kuma yayi gaskiya. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya, Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kaɗan yare to suke. Sannan shi ne mutum na farko a wannan jihar ya fara rike shugaban kayuta mai gida. Deputy Sifikan ƙasar mu ne 'yan Najeriya. Sakataren alhazan fula ta gabaki daya, ka rike wannan matsayi ka gama ba gargada. Kar ku bari kurciyar asara ta yi fuffuke. Tunda ya fada cikin siyasa bai tuba ba, ya kai matsayin aji ka duk fadin duniya. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya, Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kaɗan yare to suke. Zan yi batun ayyukan da maje yi wa al'umma, a duk wani mai hasada ta bayan kiya ta bi. Deputy Sifikan ƙasar mu ne 'yan Najeriya. Zan fara bangaren matasa mata maza su kona shirya raba da aiki ta ina ka bi. Kar ku bari kurciyar asara ta yi fuffuke. Bambanci baya yin sa bai taba zagin wani kabilanci bai da shi ta aure ta yi lullubi. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya, Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kaɗan yare to suke. Shi taki lokacin ganinsa cikin da
damuna noman rani ku nemi inji dan ban ruwa. Deputy Sifikan kasar mu ne 'yan Najeriya. Injin taki da mata rabto maje ya sayo ya kai wa al'ummar su ba su cikin damuwa. Kar ku bari kurciyar asara ta yi fuffuke. Jari ya bai wa mai bukata kuma ba ruwa da keken dinki da babura wasu motar hawa. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya. Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kadan yare to suke. Burtsatse har da tankunan sama duk gasu nan fannin ilimi layinsa ne bai taɗe su ba. Deputy Sifikan kasar mu ne 'yan Najeriya. Ta fannin lafiya a jigon duka rayuwa asibitocin mu magani ba da silanmu ba. Kar ku bari kurciyar asara ta yi fuffuke. Inda kuɗi za mu je in babu mu bar ɗimuwa amma in ya ji baba ba zai kyale mu ba. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya. Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kadan yare to suke. Kayi drainage da kwalbatoci duk gasu nan gyaran hanya kana ta yi kowa na gani. Deputy Sifikan kasar mu ne 'yan Najeriya. Kayi gadoji a duk wurare ba tankiya ga street light ana ta sawa wani kan wani. Kar ku bari kurciyar asara ta yi fuffuke. Maganar matsalar wuta ba ta a yankin musam transformer ka raba ku haska mana in gani. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya. Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kadan yare to suke. Kayi rabon tirakto na noma taki ya zo abin feshi ka raba mutane da godiya. Deputy Sifikan kasar mu ne 'yan Najeriya. An maka shaida ta sulhu in matsala ta shigo in ya sani zai kira zaman sulhu gaba daya. Kar ku bari kurciyar asara ta yi fuffuke. Gadon haka yayi wajen mahaifi na mai gida Allah ji kan iyaye ya kara maka lafiya. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya. Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kadan yare to suke. Ga maganar tsaro ba ka wasa da mutan gida in ya ji kyasa za ya tashi sai ya je ya gani. Deputy Sifikan kasar mu ne 'yan Najeriya. Ba aike zai ba kowa ya bai yarje ba sam shi zai kai tallafi ga wanda suke sansani. Kar ku bari kurciyar asara ta yi fuffuke. Ka fita zakka a duniya ta yi shaida farin uba Ahmad Idris maja annurin gani. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya. Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kadan yare to suke. Aiki ka bai wa 'yan gari da makota kwarai na ji suna nazarin ina ma gwamna kai. Deputy Sifikan kasar mu ne 'yan Najeriya. Da hujja mai kyau cikin batu da aƙida daya akwai nazari wanda duk yake adawa yayi. Kar ku bari kurciyar asara ta yi fuffuke. Lamba shi da 'yan ƙasa suna miƙo godiya ka san aikin ka tun da fari biya kai. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya. Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kadan yare to suke. Sanyo gaisuwa ga al'umma sai ku ji. Na cikin mai gida da kullum ba a rabo. Barista Musa Adam Idris gwani. Dan sarkin bashar sarauta gadon ku ne. Abdullahi Idris dan auta gwani.
take tutiya, haske fitilar da kai ka haskaka Najeriya. Sara baya rage ka gamji dan ka tsaya, zaki ɗaya mai kifar da shirgegen bishiya. Rumfa da baki yanzu da kowa ya jike. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya, Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kaɗan yare to suke. Taragotin kaka ya fi ƙarfin barnan biri, ƙaryar magiyanka dan kusan gurza sun bari. Rumbu baya gwada wa gona karban iri, dan ita renan irin take ya zamto tiri. Sawun giwa gwanin mu da na kaza kake. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya, Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kaɗan yare to suke. Ahmad Idris ruwa abin ƙaunar mai kishi, kowa ya fake da kai ashe da baya rashi. Ka sha la haula ka fi ƙarfin duk mai fashi, ba ka ruwa kowa ya zo shi kana tsan mushi. To mu a gare ka yanzu baitin girma muke. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya, Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kaɗan yare to suke. Sarari mai sa aje a huta ranar gudu, yaƙi mai sa maza gudu sun sha bugu. Koyi da halinka ba a macen bele dago, Ahmad Idris na gaske ka kai wasu tsallake. Kai ne lamban shidan ƙasa ta Najeriya, Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kaɗan yare to suke. Kai ne lambar shidan ƙasa ta Najeriya, Ahmad Idris na wasa maja jagoran kwarai. Kai wa magauta bugun kaɗan yare to suke.